yawwa da Allah in ba ki da amfanin da ki dan samu 11 da ki dan samu yawwa ko amma ba kake da ba in samu 11 yawwa kinga baiwa Allah kinga ya haka na baiwa Allah lafiya na baki waya da na ce ki samun nan baki kuma na ga zaki da waya yaushe ka bani waya audawa bi na da a baya da kake kenan shari wai shi ka bani waya a baiwa Allah yanzu ba na baki waya ta nace ki samun nan baki zan yi kaga da Allah saurara mun wallahi zan ma ihun barawo ya kawai na tafiya a hanya ka biyo ni ka ce in ka bani waya wace waya ka bani a baiwa Allah saurara mun mana ko dai barawo ne ya ce ke ban sani ba jama'a barawo